A yau Talata 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya halarci taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙasashen yankin tafkin Chadi CBLT karo na 16 da ya gudana a Abuja. A ƙarshen ayyukan da suka gudana a zauren taron da kuma na keɓance, shugabannin ƙasashe da gwamnatoci sun yanke shawarwari don amincewa da rahoton shugaban majalisar ministoci don share duk basussukan da suka shafi CBLT, don amincewa da shirin aiwatar da dabarun gudanarwa PAS na CBLT da kuma umartar sakataren zartarwa na CBLT don aiwatar da shawarwari tare da abokan aiki da kuma masu hannu da shuni, musamman bankin BAD da ke a matsayin jagoran masu bayar da tallafi na CBLT domin su goyi bayan aiwatar da dabarun tsarin gudanarwa PAS da kuma tsara jadawalin babban zaman tattaunawa da masu ba da gudunmawa don amincewa su ba da kuɗin gudanar da ayyukan da aka zaɓa a yi. Don gudanar da shawarwari tare da manyan masu ruwa da tsaki kan yadda suke gudanar da aikin isar da ruwan sha tare da yin kira ga abokan hulɗar CBLT da su tallafa wajen samar da kuɗaɗen aiki na kashin farko da ya shafi inganta samar da ruwan kogin Shari da Logone domin raya tafkin Chadi. Don amincewa da sabunta wa'adin ambasada Muhammad Nuhu a matsayin babban sakataren hukumar tafkin Chadi na tsawon shekaru 4 daga ranar 15 ga watan Maris shekara 2022. Domin zaɓar Muhammad Idrissa Déby Itno, shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Chadi a matsayin sabon shugaban babban taron shugabannin ƙasashe da gwamnatoci na CBLT. Don gudanar da babban taron shugabannin ƙasashe da gwamnatoci a ɗaya daga cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Shugabannin sun yi marhabin da sakamakon da rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa samu a yakin da ake da 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin tafkin Chadi tare da ƙarfafa mata gwiwa da ta ci gaba har sai an kawar da wannan ƙungiyar baki ɗaya.